Sunan gunguru ya ambata sau 5 bayan ya ɗauko ƙashin da ke hannunsa. Nan da nan sai ga gunguru ya bayyana a gabansa da siffar Alhaji Kabeer. Tun kafin Alhaji Kabeer ya yi magana, gunguru ya katse shi da faɗin dakata. Ga wani saƙo daga tashar Algaita Media, muna tallata muku sabon shafinmu mai suna Hausa Nobel Audio. A wannan shafi za ku iya sauraron mu kai tsaye kamar yadda kuke ji a nan. Za kuma ku iya sauke dukkanin littattafan da muka wallafa zuwa kan wayarku. Sannan kuma za ku iya riga mu kammala karanta littattafan da muke karantawa. Ku ziyarce mu akan wannan adireshi www.hausanobelaudio.com.ng. Ga wanda ba zai iya rubutawa ba ko don neman sauƙi, ku yi mana magana a shafinmu na WhatsApp. Za mu tura muku link ɗin kai tsaye, ko kuma ku duba ƙarƙashin wannan bidiyo a shafinmu na YouTube da Facebook, ko kuma ku aika mana saƙon sirri wato inbox a Facebook. Da zarar kun yi magana, wannan link zai bayyana a gare ku. Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu. Idan ba ku manta ba na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Komawa likitan ya ƙara yi mata wasu allurai cikin rarrashi tare da ƙara mata magani. Cikin rarrashi likitan ya fara magana, inda ki daina damuwa. Insha Allahu za ki warke. Ki ɗauka wannan jarabawar ki ce, ki ɗauka shine ƙaddararki. Allah ya baki ikon cinye jarabawa. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yadda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya, Allah ka tsare mu da sharrin maƙiya da mahassada. Inna ki daina damuwa, insha Allahu za ki samu lafiya ki warware, ki warke ki samu sauƙi ki koma gida cikin iyalanki. Ki yawaita ambaton Allah, insha Allahu zai kawo miki sassauci a cikin lamarinki. Inna Larai gyaɗa masa kai ta yi sai a lokacin ta samu sassauci, sannan a hankali bakin ta ya fara motsawa da alamar tasbihi take tana ambaton Allah. Da haka har bacci ya ɗauke ta, a hankali likitan ya janye jikinsa don gudun kar ta ji motsi ya fice daga cikin ɗakin. Dukkanin abin da yake faruwa su Alhaji Abdulrahman suna bakin ƙofa daga waje suna leƙen abin da yake faruwa ta windo. Hakan da suka gani ne ya sanya hankalinsu ya kwanta, suka matsa daga gurin suka koma zuwa reception. Gunguru na ganin matsawarsa Alhaji Abdulrahman ya dira a kan ruwan cikin Inna Larai, nan da nan da ƙarfin tsiya har sai da ta ɗago, sannan ta mayar da kanta ta kwanta. Gunguru ya fitar da zaƙa-zaƙan hannuwansa masu ɗauke da zaƙa-zaƙan farce. Cikin idanunta ya nutsa hannun nasa babu tausayi, ya ƙwaƙulo ƙwayar idanunta, ya jefa a cikin bakinsa ya taune ƙwayar idanun. Tun a lokacin da Gunguru ya dira akan cikin Inna Larai, ta yi yunƙurin ta fasa ihu, ya sanya hannu ya datse mata bakinta da haƙoranta. Baki ɗaya duk yadda ta so ta yi ƙoƙarin yin magana ta kasa. Tun a lokacin da Gunguru ya ƙwaƙwale wa Inna Larai ƙwayar idanunta, nan take ta faɗi sumammiya. Yana gama haɗiye ƙwayar idanun nata, ya kafa kansa a daidai ƙahon zuciyarta, ya fara zuƙar jinin Inna Larai, sai da ya tabbatar ya zuƙe jininta ga baki ɗaya tas, sannan ne ya ɗaga kansa ya fara ɓaɓɓaka wata iriyar mahaukaciyar dariya. Wasu magunguna ya gani daga gefe, da sauri ya ɗauko magungunan yana fesa musu wata iriyar iska. Nan da nan magungunan suka rikida suka koma ƙwayar idanu. Daidaita su ya sanya wa Inna Larai a cikin idanunta, sannan ya koma ya daidaita jikin Inna Larai, yana fesa mata wani irin ruwa. Nan da nan Inna Larai ta koma tamkar yadda take da, duk wanda ya ganta zai zaton bacci take yi, amma kuma tuni rai yayi halinsa. Gunguru na gama abin da yake yi, nan da nan ya keta ta jikin bango ya ɓace abinsa. Bayan kwana ɗaya da komawar Alhaji Kabeer garin Kano, shi kaɗai yake ta nazarin yadda zai bullo wa al'amuransa. Babban tunaninsa shine ta yaya zai samu dama har ya je gidan Alhaji Abdulrahman, har ya samu ɗaya daga cikin ‘ya'yansa ya aikata wannan al'amari da ita. Abu na gaba kuma shine babban abin da yake damunsa, da aka ce masa ya amfani da ƙaramar yarinya, sannan idan ya gama ya cusa mata ƙasar da boka ya bashi a cikin gabanta. Wannan al'amari na matuƙar damunsa, shine abin da ya ɗaure masa kai. Yana cikin wannan nazari ne sai ya tuno da ƙashin da boka ya bashi, wanda ya ce masa idan har yana buƙatar wani abu, ya sanar masa, kuma saƙon zai je zuwa gurin boka. Sunan Gunguru ya ambata sau 5 bayan ya ɗauko ƙashin da ke hannunsa. Nan da nan sai ga Gunguru ya bayyana a gabansa da siffar Alhaji Kabeer. Tun kafin Alhaji Kabeer ya yi magana, Gunguru ya katse shi da faɗin dakata, na san dalilin da ya sa ka kira ni, kuma boka ya bani garin maganin da zan baka. Ya ƙarasa faɗar maganar yana miƙa masa garin maganin, tare da faɗin unguwan nan.
Ya miƙa wa boka wani ƙullin magani sannan ya ɗora da faɗin. Wannan garin maganin boka ne ya ce in baka, ka haɗa shi da wannan ƙasar kabarin. Idan ka je gidan abokinka, ka watsa shi a ciki da wajen gidan, bayan wasu awanni ka koma. Idan ka je za ka shiga gidan yadda na kabari ke kwance haka bacci zai kwashe su. Duk abin da za ka yi ko sace su za ka iya yi ba za su farka ba sai bayan sallar asuba. Iya taimakon da boka zai iya yi maka kenan. Yana gama faɗan haka ya ɓace daga ɗakin. Alhaji Kabeer ya jima a tsaye yana juya ƙullin maganin da boka ya bashi a hannunsa. Yana nazari, nan take sai ya ji wani ƙarfi ya shige shi. Ana cikin wannan yanayi ne sai ga Hajiya Khaleesat ta shigo ɗakin. Ta kalle shi tare da sakar masa wani murmushi. Ta kalli mijin nata. Murmushi ta sakar masa sannan tana faɗin, Habibi ko akwai abin da kake bukata? Dunkule hannunsa yayi tare da ɓoye hannun nasa da kuma kayan sirkullen da suke hannunsa. Ya janyo ta zuwa jikinsa yana sakar mata wani lallausan murmushi tare da faɗin shi yasa nake son ki, abin da yasa kike burge ni kenan. Shi yasa kike ƙara shiga zuciyata. Duk halin da nake ciki kina fahimta. Kofi nake bukata. Murmushin ita ma ta mayar masa da shi sannan ta miƙe ta nufi kicin. Hajiya Khaleesat na fita. Alhaji Kabeer ya yi maza ya je ɓoye kayan da yake hannunsa sannan ya dawo bakin gado ya zauna. Ba jama'a Hajiya Khaleesat ta dawo hannunta ɗauke da kofi ta ajiye masa akan stool. Zauna ta gefe guda tana karantar halin da yake ciki da kuma yanayinsa. Cikin damuwa ta kalli mai gidan nata tare da faɗan anya ko Habibi babu abin da yake damunka domin na ga duk yanayinka ya canza tun bayan da garin Allah ya waye. Duk da cewa Alhaji Kabeer ya san halin matarsa wajen bashi kulawa da rashin bin diddiginsa kan abubuwan da ya shafi al'amuransa. Amma sai da ya ji gabansa ya faɗi, amma sai ya wayance. Dama ba wata damuwa ba ce, wani ɗan ishu ne ya faru akan wata harka ta business ɗinmu. Yake nema ya bani tangarɗa, amma babu damuwa insha Allah komai zai warware. Kafe shi ta da idanu, tamkar ba za ta yarda da maganarsa ba, saboda ta san kusan fin rabi na shigi da ficen harkokin kasuwancinsa. Haka kawai sai ta ji zuciyarta bata aminta da abin da ya faɗa ba, amma sai bata nuna masa ba, sai ta ce da shi babu komai insha Allah Habibi, komai zai warware kuma komai zai zo da sauki. Domin ko zai zama ba wata rana da za a sa. Amma don Allah Habibi, duk wata harka da za ta bullo ta harkar kasuwanci, ka ringa addu'ar mafi dacewa da kuma samun mafificin alkhairi a tsakani. Saboda wani al'amarin mu 'yan adam muna son sa a cikin zuciyarmu, amma sai ya kasance ba alkhairi bane a gare mu. Jikinsa ne ya sanyi da jin maganarta, hannunsa ya ɗora akan kafaɗarta sannan ya ce, ko da yaushe shi yasa nake alfahari da ke Habibti. Insha Allahu zan kiyaye kuma ke ma ki taya ni da addu'a. A koda yaushe ki taya ni da addu'ar Allah ya kawo min mafita a cikin lamarina. Jinjina masa kai ta yi sannan ta sakar masa murmushi. Shi ma ya yi mata murmushi suka ci gaba da hirarsu cikin soyayya. Bayan wani lokaci Alhaji Abdurrahman ne ya tura ƙofar ɗakin da Inna Larai take kwance. Hango ta yayi a kwance tamkar mai bacci, sai dai babban abin da ya bashi mamaki shine yanda ya ga zanin gadon da take kwance ya zazzago tamkar wanda aka zamo shi har ma ya kusa faɗowa ƙasa. Can kuma a gefe guda fulo ya gani a ƙasa ya faɗo. Da sauri ya ƙarasa ya zuwa gabanta ya ɗora hannunsa a jikinta domin tunaninsa bacci take yi don gudun kada ya tashe ta. Lura ya yi da yanayin yanda jikinta ya saki, hannunsa ya ɗora akan ƙirjinta da zumar ya ji alamar numfashi. Shiru babu numfashi, da sauri ya ɗauke hannun nasa daga kan ƙirjinta cikin faɗuwar gaba, tattaɓa ta fara yana ambatar sunanta, amma shiru babu motsi ba kuma ta amsa ba. Daga hannunta ya ga hannun ya tafi yarab, da sauri ya saki hannun nata, zaninta da yake gefe ya ɗauko ya lullube ta dukanta, ya koma gefe guda yana zubar da hawaye. Yana nan zaune ne cikin wannan yanayi, ya ji an turo ƙofa, likitan ne da sauran 'yan uwansa. Ganin halin da yake ciki ne ya tabbatar musu da cewa tabbas babu lafiya. Yanayin da yake ciki ya tabbatar musu da cewa ƙwarai akwai damuwa. Ƙanwarsa ce ta ƙarasa gaban gawar Inna Larai, ta ɗaga zanin nata tana ambatar sunanta. Ta jijjiga ta, ganin babu numfashi a jikinta ya sanya ta koma gefe guda. Tana rushewa da kuka mai tsima zuciya. Yayan Alhaji Abdurrahman wato Alhaji Sambo gefe guda ya ja yana share hawayen da ke fitowa daga cikin idanunsa. Likitan shi kansa sai da ya ji jikinsa babu daɗi, ya ji jikinsa ya yi sanyi. Cikin jimami ya fara lallashinsu tare da basu haƙuri.
Kafin wani lokaci mutuwar Inna Larai ta karaɗe ciki da wajen jihar Kano sakamakon kasancewar 'ya'yanta masu kuɗi ne sannan kuma manya-manyan ma'aikatan gwamnati ne kama daga tarayya har zuwa cikin gwamnatin jiha. Ga wani sako daga tashar Algaita Media, muna tallata muku sabon shafinmu mai suna Hausa Nobel Audio. A wannan shafi za ku iya sauraron mu kai tsaye kamar yadda kuke ji a nan. Za kuma ku iya sauke dukkanin littattafan da muka wallafa zuwa kan wayarku. Sannan kuma za ku iya riga mu kammala karanta littattafan da muke karantawa. Ku ziyarce mu akan wannan adireshi www.hausanobelaudio.com.ng. Ga wanda ba zai iya rubutawa ba ko don neman sauki, ku yi mana magana a shafinmu na WhatsApp. Za mu tura muku link ɗin kai tsaye, ko kuma ku duba ƙarƙashin wannan bidiyo a shafinmu na YouTube da Facebook, ko kuma ku aika mana saƙon sirri wato inbox a Facebook. Da zarar kun yi magana, wannan link zai bayyana a gare ku. Na subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu kan lokaci. Mun gode.